Gaskiya ta fara bayyana akan jirgin tarayyar Najeriya da aka kama a Sirbas na kasashen IAS a 'yan kwanakin da suka gabata, kamar yadda muka bayyana muku a cikin bidiyon. Bayan da aka tsawaita bincike, wasu gaskiya ko kuma wasu abubuwan da ba mi zato ba mi tsammani ba su ne suka bayyana akan bayanan da kasashen na IAS ko kuma hukumomin kasar Burkina Faso suka bayyana. A kasar Togo an kama wasu jami'an tsaro na leƙen asiri na kasar Cote d'Ivoire guda 12 bisa zargin su da shiga cikin kasar domin tada wata marmara, shi ma abubuwan yana da alaka da kasashen IAS. Wannan su ne labaran da za mu mayar da hankali wajen tattaunawa a cikin bidiyon mu a ranar yau. Muna tunatar da wanda bai yi subscribe a tashar Zandar TV Ben Catch ba da ya gaugauta yi domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kan tashar. A ci gaba da aikin rashin sanin ciwon kai da kasashen Afirka suke yi, kasar tarayyar Najeriya da kuma kasar Cote d'Ivoire suna ci gaba da yin ayyuka wanda aka yi a zamanin jahiliya a ƙarƙashin jagorancin shugabannin su. Kamar yadda muka bayyana 'yan kwanakin da suka gabata dai, kuna da labarin yadda aka kama jirgin tarayyar Najeriya a kasar Burkina Faso. Bayan da jami'an tsaron kasar Burkina Faso suka kama wannan jirgi, sun gano cewa wannan jirgin an yi amfani ne kawai da fanti wajen bayyana cewa jirgin kasar tarayyar Najeriya ne. Bayanai na gaskiya da kuma abubuwan da suke kunshe a cikin jirgin ba su kama da abin da aka bayyana ba. A wani rahoto na musamman an bayyana cewa jirgi ne na leƙen asiri na sojoji kuma mallakin kasar Faransa, wanda yake makare da wasu na'urori da abubuwa masu naɗa bayanan sirri a cikin ƙasa. Da zarin jirgin ya samu dama ya fada cikin ƙasa, to na'urorin kai tsaye za su fantsama wajen naɗar bayanan sirri na kowace irin ƙasa, musamman ma yadda ƙasashen na IA suke shirya babban taro na ƙasashen a wannan 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. An so a yi amfani da wannan jirgin ne wajen naɗar bayanan sirri na ƙasashen da kuma miƙa shi wajen sojojin ƙasar Faransa domin tabbatar da abubuwan da ƙasashen suke ciki, inda suke so su yi amfani da motsi wato shige da fice na sojoji na kasashen na IAS musamman ma kasar Burkina Faso wajen naɗa wannan bayanan domin ya ba su dama sanin shige da ficen sojoji ta yadda za su iya tsara tsarin su yadda za su shigo cikin kasashen su yi abin da suka ga dama. A bangare ɗaya kuma har wannan lokacin ko kuma har izuwa wannan lokaci, jami'an tsaron 11 ko kuma ma'aikatan 11 da aka kama a cikin jirgin an tabbatar da cewa dukkan su ƙwararru ne a wajen bangaren amfani da bayanan sirri ta hanyar naɗa a sararin samaniyar ƙasashen mutane. Wannan shine babban dalilin da ya sanya gwamnatin ta Burkina Faso ta ci gaba da riƙe wannan sojoji da kuma jirgin domin tabbatar da bayanai. A wannan lokacin da labarin da muke samu an tabbatar da cewa wannan jirgi ba jirgi bane na sojoji kawai ba, domin baya da alaka da abin da aka bayyana. Akwai bayanai wanda suka tabbatar da cewa shi jirgin yana cike da wasu na'urori, wato kamsu na'urorin aikin su shine da zaran duk wurin da aka bi ko kuma ta inda aka bi da jirgin suna da kamerori da kuma wasu abubuwa wanda za su iya naɗar bayanan sirri wato motsin duk wasu mutane da suke cikin wurin. Ta haka ne jami'an leƙen asirin na cikin jirgin za su yi amfani da hikimar su da basirar su da zarin sun koma inda suka wuto su aji hankalin su naɗi bayanan sirri, su gane shige da fice na jami'an tsaron. Ta haka ne su gane shige da fice na jami'an tsaron da suke kula da wuraren da suka naɗi bayanan sirrin. Ta haka ne za su iya shirya hare-haren da za su kawo domin su ga sun fantsama wannan al'amari ko kuma wannan kokari da ake yi na ganin an tabbatar da wannan taro, duk da kasantuwar cewa kasar Mali ne za a yi wannan taron, amma suna so su yi amfani da wannan damar ne wajen rikita wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashe, wanda hakan zai tilasta ma ƙasashen su haƙura wajen gudanar da wannan taron. Musamman ma yadda ƙasashen wato yadda ƙasar ta Faransa take tsoron abubuwan da za a kaddamar a hukumance a wannan taron karo na biyu da za a yi a Bamako. Wannan shine babban dalilin da ya sanya kasar ta France ta zafafa wato neman hanyoyinta wanda za ta ci gaba da samun hanyoyin da za ta yi ta gata rikita wannan kasashen wato a wannan yanayi. A bangare ɗaya kuma kamar yadda aka bayyana, jirgin da daga Benin ya hoto, inda aka tabbatar da cewa daga kasar Benin aka shirya komai da komai shi wannan jirgin. Bayanan da suka bayyana cewa ma jirgin ya taso daga Abuja bayanai ne wanda ba su da asali barantana tushe. An tabbatar da cewa jirgin ya hoto ne daga Benin, kamar dai yadda shugaban kasa Janar Dramé Abdourahmane Tiani ya bayyana. Babu wani wanda zai ci gaba da muzantawa ko kuma sha da nazari da kuma sani da bayyana bayanan sirri da yake akwai
a wajen hukumomi na leƙen asiri na ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma an tabbatar da cewa jami'an tsaro ko kuma shugaban ƙasa Janar Dramé Abdurrahman Chani mutum ne wanda yake da tsananin hangen nesa da basira. Babu wani wanda zai karyata wannan abu sai mutum marar hankali ko kuma wanda bai san gaskiya a cikin al'amarin shi gaba ke daya, domin duk wata alakar sojojin tarayyar Najeriya da France da Benin da Burkina wato da Benin da Cote d'Ivoire da Faransa, shugaban ƙasa ya yi bayani kuma mun ji dalla-dalla, wasu sun muzanta wasu kuma tun lokacin sun yarda. Yanzu lokaci ne yayi na bayyanar abin a fili domin